Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jarumi Adam iya zango yayi zafafan martani ga jaruma Hadiza Gabon biyo bayan katsalan da nan da ta yi musu. Kamar yadda kuka sani a 'yan kwanakin nan wani labari ya karaɗe kafafen sada zumunta na rigimar Hadiza Gabon da Awwal Isa West bayan wani abu da manyan jaruman Kano suka yi yayin ziyarar gidan talabijin na DSTV. Duk da dai kun sani a 'yan kwanakin nan wani labari ya bulla na za a fara haska fina-finan Kano da masu dogon zango a DSTV kamar su fim din a duniya ko Izzat So bayan ganin sun karba a wajen mutane. To sai dai abin ya zama biyu lokacin da jaruman Kano din su Adam Zango Alinuhu, Abba El Mustapha, Abubakar Bashir mai shaida da dai sauransu suka halarci wajen domin bunƙasa kasuwancin su da DSTV. To sai abin ya zama biyu, ma'ana lokacin ya zamto daidai da lokacin da wani jarumin fim din kudu wato Wide Money ya ci gasa a cikin wani shahararren fim ɗinsa mai suna Big Brothers wanda manyan masu kuɗi suke kallon sa. A lokacin da jaruman Kano din suka halarci wannan waje sai suka game da Wahid Money shi ma ana taya shi murna duk da dai shi ma jarumi ne dan uwansu kuma abokin sana'ar su inda suka yi ta hotuna har ma da bidiyo suna tsokanar sa tare da cewa zai ba su miliyan 20 a cikin miliyan 90 din da yi nasara a cikin gasar. Har jaruman suka dinga wallafa wannan bidiyo da hotuna a shafukansa na sada zumunta. To sai dai bayan faruwar wannan al'amari sai jaruma Hadiza Gabon ta yi abin mummunar fahimta ganin cewa ta yi zaton sun ziyarci shi ne domin su taya murnar samun wannan kuɗi da yi. Amma kuma wannan hotuna da bidiyo da suka dauka a tare ba ta ga Wide Money din ya wallafa a shafinsa na IG ba wato Instagram ko kuma ya saka sa a story, ma'ana dai ya nuna ko in kula ko in damu da haka. Amma kuma su jaruman sun wallafa shi. To shine jaruma Hadiza Gabon ta yi tsokaci a shafinta na Instagram inda take cewa ko repost ɗinku ba a yi ba sannan kuma ba a saka ko a story ba. Wannan abu da jaruma Hadiza Gabon ta faɗa yayi matakar bawa wasu daga cikin jaruman Kano din haushi. Yadda har ta kai jarumi Awwal Isa ya yi zafafan kalamai ga jaruma Hadiza Gabon tare da tona mata asiri. Daga bayan lokacin da Awwal Isa ya wallafa wannan bidiyo a shafinsa na IG ta wato Instagram sai ya goge ta duba da irin ba dakalar da iya a cikin wannan bidiyo wanda ake zaton hali ne na zuciya. To sai dai kuma an samu waɗanda suka ɗauki wannan bidiyon a lokacin da ya sake ta. Bayan wallafa bidiyon a kafafen sada zumunta ba ga jaruma Hadiza Gabon ta ɗauki wani mataki akan wannan kalami na batanci da tona mata asiri da Awwal Isa ya yi ba. Ashe lokacin da jarumar aka yi wannan abin ba ta ma ƙasar nan tana can ƙasar Cairo kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Bayan jaruma Hadiza Gabon ta dawo gida Najeriya sai ta ci karo da wannan bidiyo a nan take ko ta sa 'yan sanda suka yi ram da shi, ma'ana ta gama shi da 'yan sanda suka kama shi. Wata majiya ta sanar cewa bayan jarumar ta saka an kama shi sai ta kashe wayarta kada ma wani ya kira ta yi yunkurin ba ta hakuri a sa ta sake shi. To sai dai dama Hausawa suna cewa bari ba hegiya bace da ubanta. Sai daga baya muka ga Awwal Isa ya wallafa wani bidiyo a shafin nasa na Instagram yana bayyana waɗannan kalamai da batunci ga jarumar Hadiza Gabon ƙarya yake yi sharri ne na zuciya. Sannan yana ba masoyanta da kuma ita jarumar kanta hakuri. To bayan wannan kura ce ta lafa sai muka ga jarumi Adam Zango ya wallafa wani gajeren rubutu a shafinsa na IG wato Instagram kamar haka. Duk lokacin da aka yi yaro ya ci mutuncinka sai a ce ka yi hakuri kai babba ne, idan ba ka ɗauki mataki ba gobe ma wani yaron ne zai yi maka haka. What is the solution? Salamu alaikum jama'a, sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka ake ɗaga namu, ki gaya mana wani jarumi na Kannywood ko mace ko namiji wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki, Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos muna shooting ɗin bana bakwai na farko aka kawo ki zaki sin ɗaya 'yar jarida ko Hausa ba ki ji zo ba ki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki suka ɗaga ki duniya ta san ki, amma yau ke ce kike da bakin magana saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba, daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara daga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake ko ba ka ba dan gura uban da nake shayi ko nake tunani.
to mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaba a cikin wasu daga cikin ɗan uwanmu jarumai da producers aka zaba aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood akan harkar fina-finai akai, ba wai haka kawai sa ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Sai an gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara display, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai mofan, akwai filmmakers, akwai senso, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku. Assalamu alaikum, sunana Awwal Isa West. Duk abubuwan da na faɗa kan Hadiza Gabon ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta, wallahi duban san wannan magana ba, ɓaci rai shi ya kawo haka. Amma ina ba iyayenta hakuri da 'yan uwanta da masoyanta. Na yi ba daidai ba, na mata kuskure, na yi kuskure, zuciya ne, halin zuciya ce, amma dan Allah da Annabi ta yi hakuri. Na gode. Yana ina ya za a tsaye da shi. Jama'a, sai yanzu na san matan nan ko mutumin nan ɗan iskan gaskiya ne, wato talauci. Talauci ne ke sa ka bi rayuwar mutum, ka san me yayi yau me yayi gobe. Da kullum duk abin da ake posting a social media na san shi in and out. In ana bukatar latest labari sai dai a tambaye ni. Amma yanzu ban ma san me yake goyin ba, sai yanzu ashe mutumin yayi amai kuma ya lashe da kanshi. Alhamdulillah, abin da muke so kenan. Ke kuma dota, dan Allah ki haƙuri, kamar yadda muke ma Allah laifi yana yafe mana. Ta inda muke gane yake yafe mana shine he still giving us another chance. Ki koyi da haka, ki yafe mishi har cikin zuciyanki, ba wai dan jama'a su yabe ki ba. Okay, forgive and forget, dan Allah. Kai kuma dan uwa, dan Allah, ba ma kai ba mai sauraron bidiyon nan, dan Allah mu yi hattara. Let's love ourselves. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe.